Fai boy one. Buruba. Ala ne. Inda ya gala ce. Ni ma na ce wa fa. To gaskiya ina farin cikin shigowa wannan gida. Boy one. To ga yangun nan dai ga matasan nan dai. Ga samarin duniyar nan dai. Ga su nan sai ka fara aikin ka tsara duk yadda kake so. Ka ce asas, ka ce insani inda na ga dama. Kai, wato ni ba wani abale. Da Allah muna neman kowa da zai mana hoton na Aisha da Allah kowa gyara saboda in sun dama za su yi kuma magana ya isa da Allah kowa gyara da Allah kowa zai ko abokina kana ce ana ma magana kana jin kai da kai muke ko bisa da Allah ku zo ku bin nan da Allah ku zo dama da haka muka tanade ku ba ma son hoton akan stage in za ka da kai wallahi ni yau ban taba ganin abin da na gani ba sai abale ban taba ganin abin da na gani ba yaro ya zo mai gidansa haka a bainar mutane amma kai gada kana girman kai Allah ka raba mu da girman kai kai ba kowa ba ya ka ci ne da dan sa ka stage ka go kana kwambo ga wanda yake ganin yanzu lokacin sa ne amma yana zuwa mai gidansa haka ba ko wanda ya fi wannan ai ba abin da ya fi wannan abokina da Allah ku da hutar ba ma sai zan fara yafa mutane ba ma son mutuwa abale kai ne za ka yi bayani ku koma ciki kafin ba zaza sai kuma mu shiga yaki jama'a wa ya san wannan to akwai wato tambihi na fil din da yayi za a iya gaya min shi wanda ya wani rashin mutunci akwai to za a zo wajen abale me za ka ce da masoya da rabbana gida ba kare yamma da rabbana Allah ya kowa albarka Allah ya ƙara kusanci akwai bai kofa da za ka raina mana hankali ka zauna a cikin mutane wancan abba ne ganin mai gida kai fito mana akwai bai kofa da rabbana dan mama ka ci raba ka gudu ka tafi Lagos kuma ga ka dawo zabo kenan ga kuma na kalala awala kanka na kalala da ruwarka wanda kai da wala tsawa da wannan ni kai ne wala tsawa da tanka ba ni da mutum a san kare dai wanda na tana kai gado mai gida ya ce ya kalala na ƙaunar amma matsala ta da ka ɗan mawa sai ce mai zaka sai ce mai ciki inda rabbana jalo
mai gida bai ba da dama mu rika baje wato ba ya ce yayin mu ne mu rika yawan biyayya ranar nan ba wannan zauren can na gana ka koya to ai baka buɗe shafin ba to na wallafa zayyano man haddace sai ne musu to da farko ka ce asawaka sauƙi na sawaka ƙarasa duka sai jero maka su saboda lokaci asawaka sauƙi na sawaka sai ka taba ƙarshe asawaka sauƙi na sawaka innahu lamsuka lafi sak tatannata izatanta kurmatanti arji da tuka kura wa tarakas wa jukas karas kaumuka zafi mata na zafi kaumuka kaumun bok bismillah ya saya malan ta saya Allah mai saya maza gaba kuturu baya makawo hagu na bebe dama na kurma na shiga kurum za mu fita kurum ba wanda ya sai da mu komai sai wanda ya ci samun sunan uwarsa ta bani amma baga mai gida an to kai wasu ya rubuta ma ga haddace wannan karatun kana bara ne ya rubuta wani ya haddace ne ba ne wanda kana bara ne ya wannan ya haddace amma mai gida ne musu yanzu musu an jima ka taɓa zuwa farauta da ni? Mai gida yake ma ka sani. A taɓa gani na ko a matari? A sha ba su ba ta haka tauyi ba. Mai gida yake ma ka sani. To da ina ne ka taɓa zuwa farauta? To mai gida ka taɓa wani baran zazzayyano maka su. An fara da gwamnan tarayya. Abuja. Mai gida ta gane ce ko ina Abuja. Uwarinka. Na kada ta gara Lagos kuja mafa Kaduna ce kuja mafa da arna Lagos mai gida ina ce Lagos da rabbana mai gida sai ka gwada mu yanzu za mu fara gabatar da abin da ya kawo ina boyewa kowa zai iya kowa daga ciki ina gaure zai dan fara warwashewa a matsayin yan a duniya sannan mu ci gaba da gabatar da abin da ya kawo an gama to amale